ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi yadda suka san ƴaƴansu sun san shi, amma sun kafirce masa. Wa huwa kufru Abi Talib aidan, kuma shine kafircin Abu Talib. Fa innahu saddaqahu wa lam yashukka fi sirrihi. Abu Talib ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya shakka a cikin gaskiyarsa, lakin akhadatu hamiyatu wa ta'zimu abaihi ay yargaba an millati. Sai ya zama hamiyya, wato wannan hamasa da kare jahiliyar iyayensa da girmama su, yasa yaya wato shi idan ya musulunta yana nufin wato iyayensa da kakanninsa magabatansa kafirai ne, kuma shi ya tashi a milla ba ta su ba, ya musu shaida akan cewa kafin ba zai yadda cewa mahaifinsa da kakansa da magabatansa kafirai bane, saka sai ya ki yadda ya shiga musulunci, ya gwammace ya tashi tare da su a milla daya. Da duk wannan girman kai ne da rashin kamar gaskiya. Wa amma kufur irad, shi kuma kufur irad fa